wai yanzu yanayin rayuwar nan dai ya canja. Abin da aka fi karfi yanzu ya fi karfin ka. Kuma mutum bai kai zuciyarsa nesa ba sai ga mutum daga al'amari. Abba ina wuni. Awun lafiya alhamdulillah. Ikon Allah sannin ki. Ka ce ba yau ba. Shekara kamar ke to take. Wai yanzu nan zillaziya ce nan. Zillaziya ce. Ka ta dan girma ko? wayo a ya higi girma. Ni na tuna lokacin da na ɗauko lokacin biki na ɗauko uwarta ka sani na ɗauko uwarta lokacin da ma ina da mota a hannu na aikin tasi ikon Allah kai girman dan adam babu wahala ai wato wasa dai ana rike a duniya kwarai da gaskiya ne ya na kaga duk sa'ananta duk mutuwa suka dinga yi Allah duk bai za su abun nan amma wallahi ne mamakin girmanta da yake da maka haka rayuwa take ka san yanzu yanayin rayuwa kuma ni da yake abin da yasa hakan ni da yake ba zonan nan gari bane ina yola da zama to amma dai da fatan dai a ce dai ka tsaye mata dai da manemi yadda na ga ta cika ido haka gaskiya ne to yanzu haka muna kan bakar aurenta saboda ita yarinya yanzu haka zancen da yake ba akwai wanda ta kawo wanda ni gaskiya ni bai mun ba ban gane bai maka ba ai abin da ke shaye yake ne ko wasu abubuwa ko me wato ai in aka ce shaye kadai wato da gudu ma zan iya bashi gaskiya da haka yin abun nan na nema mata miji ba gan shi ba bawan Allah ke na gari alhamdulillah ita ma hankalin ta kwanta da shi ina fa to ai matsalar da ake samu kenan ka san yaga zamani kana ta tasu ba ta taka suke ba kai kana ganin cewa ga abin da zaka nema musu wanda su ji daɗi a gidan miji su zuwa lafiya to su wannan ba shi bane a gaban su akwai wani na ce mai wani auren dole kake nufin ana ce mai ina fa ba wannan bane yarinya ce ta kawo wani daban wanda ba shi ya kamata a ce ta aura ba saboda yaron gaskiya ni bai min ba domin tarbiyyarsa gaskiya ni ba ta min yadda nake bukata ba sai da kawo mata wani ana ce mai na kowa ba gan shi ba Allah na gari sai na ce to shi za ta aura amma ita ta kafe akan cewa ita fa lalle dole in kyale ta ga wanda take so ta aura. To shi abokina yanzu wancan mai illarsa da kake cewa ba za ka ba shi ita ba to gaskiya dai zan iya cewa ba shi da illa yana da illa domin illarsa a yanzu labarin da yake baka yanzu da zaka je nan kasuwar Singa in ka san shagon na Jamalu yana nan tare da shi yana dan mai yaro alhamdulillah yaro ne a cikin sa alhamdulillah dama shi kasuwanci akwai barakatan akwai albarka a cikin sa to ni dai shawarar da zan baka abokina duk ba wannan ba kaga dai aurenka da Amina tana so kana so akai wannan ita sakamakon ma akwai wani da mahaifiyarta ta zo mata da shi sakamakon dan uwansu ta so a bata shi amma da yake uban shine gidan ya tsaya akan sai kai da yake yar tana son ka aka tsaya kuma aka yi al'amarin nan da kai to a shawarce abokina ba zan so abin da zai cutar da kai ko ya yi maka wasu abubuwa ba duk abin da ya taba ka ya taba ni yan nan yan mu ce gabaki daya to ni dai shawara ta in fa ka dubo matsalolin da suke faruwa fa a cikin auren dole ka duba fa ka gani mace ma tana son ka kuka yi auren soyayya an aka yi rayuwa cikin gida aka karshe ballantana kuma an je da auren dole ba ta son ka ta kowace siga za ta iya cutar da kai da wasu abubuwa a shawarci mace za ta iya ko ta kashe miji ko ta kona shi ko ta menene ko ta illata kanta ko ta yi wasu abubuwa kai kake tunanin kai za ka tsira za a banka bursin he ka ci bursin billahi la ilaha illa huwa kashi bursin to dan haka a shawarce ko ba ma a ce wannan ta yi illa ta yi ta wasu abubuwa ba in aka kai ta gidan miji ta je ta gudu ta je suka haɗu da masu bige-bigen can su sani indomi wa gari yawa gaskiya to yanzu shawara ɗaya kawai abokina kawai ka bi ta da addu'a a kera ta abin nan ɗinta kawai a bata wancan ɗin aje a huta babu wani abin nan a cikin auren dole ni ban ga wani nasara ko kuma wasu abin nan a cikin auren dole ba gaskiya dadi na gama tsarawa ko tana so ko ba ta so dole ma sai na daga mata aure da kowa yanzu dai tunda kai magana yan sanda a cikin lamarin nan ka sani a duniya tun da can ma babu abin da ke tsoka kamar yan sanda da prison in dai zan ga hukuma a duniya ni to kuma tsogaci ne lamba daya a waje nake fita amma tun da har ka kawo magana 'yan sanda in Allah ya so da ba matsala zan bari ya zan yi. Hello, kana ji na? To jira ka ji. Tun da dai gaskiya an kafe sai an min wannan auren na dole. Kawai ka zo mu haɗu mu. Tun da na gaya musu ba na so. jama'a mu guji auren dole domin irin matsalolin da suke cikinsa babu wani alkhairi a cikinsa sai ladama sai
kaskanta sai wasu abubuwa babu wani alkhairi a cikinsu ko musulunci bai umarni da shi ba. Jama'a mu kalli auren dole domin illolin da ke cikinsa yana da illoli masu yawan gaske. Saboda haka yarka ta samu miji, ɗanka ya samu mace, a yi ƙoƙari in dai an haɗa kai a yana soyayya a taimaka a haɗa su domin a rufa juna asiri. Jama'a mu kiyaye auren dole domin yana haifar da illoli daban-daban a tsakanin al'umma. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina yi wa iyaye mata maza da mata da a guji wa yara auren dole domin yana haifar da matsaloli iri-iri a cikin rayuwar mu ta wannan zamani na. Ubangiji Allah ya tsagaita mana kuma Allah ya rufa mana asiri. Rayuwar aure ne ta zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan mace ba ta so auren ba zai zauna lafiya ba, idan namiji baya so auren ba zai zauna lafiya ba. To me zai hana cewa a bari sai in halakar soyayya ta haɗu sannan a ɗaura auren domin a samu nutsuwa auren da kuma kwanciyar hankali a tsakanin ma'aurata. Na gode. Jama'a mu kiyaye auren dole. Auren dole yana haifar da matsaloli kala-kala a cikin al'umma. Bai halatta a cikin addini ba, bai halatta a cikin al'umma ba, babu wata ƙabila da ya zama dole sai an yi auren dole. Mu kiyaye auren dole don gujewa matsalolin da zai gurɓata mana al'ummarmu. Auren dole birni da ƙauye haramun.